ku bari yan uba cani dai yayi gaba. Ku bari yan uba cani dai yayi gaba, da ikon kuma rabana kowa ya san da shi. Zaki ya ja gaba kura kin dakata, shago na tabbata naushi bai kau da shi. Jirgi ya yunkura mota ta gangara, cani ka zama uba Nijar mun yo gaba. Ga wasu can yan uba suna yin cece kuce, to haƙuri za ku yi ilahu yake yi da shi. Ya Allah kaliki ka ban dama zanayi, dan dayar shugaba shine mai ko'ina. Sa ahalin shugaba sahabin kuma na faɗa, su ne dai na riƙa cani ne shugaba. Nijar mun gaskata zomo bai kai gada, cani kai ja muje sarautar duka kan riga. Ka wasar yan uba mun samo adali, cani ka zama gwani hange sai mikiya adon guga rijiya. Cani ya yunkura har ma ya kai sikar, mene tsarinku ne kuke wani cece kuce? Allah ya bashi ne sai haƙuri za ku yi, ku bi zaɓin rabana shine mai ko'ina bango mai jingina. Shine mai ko'ina bango mai jingina, Niyame sun sallama cani ne shugaba. Difa sun sallama cani ne shugaba. Doso sun sallama cani ne shugaba. Maraɗi sun sallama cani ne shugaba. Dawa sun sallama cani ne shugaba. Agadar sun sallama cani ne shugaba. Cani ne shugaba. Tilaberi sun sallama cani ne shugaba. Zandar na zo gida su ma dai sun faɗa cani ne shugaba. Ya zamto jarumi a waƙar kuma na faɗa, cani ka zamto uba. Cani ka zamto uba. Nijar mun gaskata cani ka zama uba. Mujahid ne na faɗa yaran MG boy ɗan Nijar za ku ce, amma ku jira gaba gari na shi zan faɗa. Amma ku jira gaba gari na shi zan faɗa, a baitin na shimfiɗa jiha ta kuma na faɗa. A Zandar yau babu jagwar mai mun sallama cani ne shugaba. Babban da ne uba kwamin tambarto kuje, mu ma mun sallama cani ne shugaba. Gwarmai na ci zahiri farainin hankali, lamba ta waya ta guji 0 sai gaba 80 daidai kusa 13 na faɗa, 5 ta zo can gaba a ƙarshe kuma sai kusa 8 ita dai za kusa. Takwas ita dai za kusa. Cani ne shugaba. Allah wadaran yan uba, ni gaba ya faɗa cani ne shugaba. Azar ma ya faɗa cani ne shugaba. Usha ma ya faɗa cani ne shugaba. Ku yi haƙuri yan uba, cani dai ya gaba. Ku yi haƙuri yan uba, cani ne shugaba. Ni fa mu ja na faɗa cani ne shugaba. Ku yi haƙuri yan uba.